أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان وإخوة الإحسان. Jama'a a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin shaiɗan ko kuma shaiɗanu. Mafarkin shaiɗan kamar yadda malamai suka yi bayani sun yi shi akan fuskoki daban-daban. Wasu malaman suka ce mafarkin shaiɗan yakan yi nuni akan maƙiyi a addini, duniya da lahira. Sannan yakan yi nuni akan ƙiyayya da yaudara. Yakan yi nuni akan wani mai gadi ko kuma wani mai girma wanda ba a damu da shi ba. Sannan yakan yi nuni akan CID, wani mai bincike, domin yana so ya ji abin da za ku faɗa. Amma malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa sai ya ga kamar gashi ya kashe shaiɗan a mafarki, wannan malamai suka ce zai samu nasara, zai samu murya wanda in yi magana za a ji, zai samu murya mai kyau. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya zama shaiɗan, wannan mafarki nashi yana nuni akan zai hauhawar da saɓon Allah ko kuma zai riƙa ƙirƙiran ƙarya sosai ba kaɗan ba. Sannan malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi yana asiri, yana munajati da shaiɗan, ya je suna tattaunawa sun ware. Malamai suka ce wannan yana nuni akan yana shawara da abokan gabansa. Mutum ne shi da yake shawara da abokan gabansa, kuma yana bayyanar musu wajen rinjaye akan za su rinjaye wasu ma'abota gyara, wanda wa'innan ɗin ba su da iko a kansu, saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna ma najwa mina shaiɗani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'a illa bi iznillah. Sannan wasu malaman suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya mallaki shaiɗani ko kuma yana jan shaiɗan, wannan mafarki nashi yana nuni akan zai samu shugabanci, zai samu kwarjini, sannan kuma zai rinjayi abokan gabansa. Sannan malamai suka ce saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa mina shaiɗani man yaghusuna lahu. Sannan wasu malaman suka ce mutumin da ya mafarki kaman sai ga a mafarki cewa ga tauraro ya faɗo ya zo ya bibiyi shaiɗan, wannan mafarki yana nuni akan kyawun addininsa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa shaiɗan ya shafe shi, wannan mafarki nashi yana nuni akan yana da wani maƙiyi da zai mai ƙazafi ko kuma zai ma matan shi ƙazafi wanda zai ɓatar da shi. Wasu malaman suka ce wannan mafarki yakan yi nuni akan yayewan baƙin ciki wajen mai mafarkin ko kuma warraka idan bai da lafiya, saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wazkur abduna ayuba iz nada rabbahu anni massani shaiɗanu. Sannan mutumin da ya mafarki cewa shaiɗan gashi yana bibiyansa, wannan mafarki nashi yana nuni akan yana da maƙiyi da zai yaudare sa ko kuma zai sa ya tauye daga aikinsa ko kuma alfarmansa, saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa fa'adba'ahu shaiɗanu fa kana minal gawin. Wasu malaman suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya ɗaura shaiɗan, wannan yana nuni akan zai samu taimako, zai samu nasara, saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa muqrinina fil asfad. Sannan wasu malaman suka ce mutumin da ya mafarki cewa ga shaiɗan ya sauka a gare shi, wannan yana nuni akan zai hauhawar da saɓon Allah ko kuma zai ƙirƙiri ƙarya.
saboda zancen Allah tabaraka ta'ala da yake cewa tanazzalu ala kulli afakin asim. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga shedan yana sanar da shi wani magana, wannan yana nuni akan mutum ne shi da zai yi rika yin magana da makircin da kaidin mutane, ko kuma zai rika kirkiran ƙarya ga mutane. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.